Dan adam gyara zaman ka, duniya ba ta zama ba. Ka ji gyaro kayan ka, ba da sauke maraba ba. Wanda kake jin kafi shi gobe bai ki dararma ba. Wani in har ya fi ka dukiya ɗarshi da hali, kar ka damu da duniya, lahira je kai gyara. Aibi Haidar. Lamarin ɗan adam ƙwarai abin tsoro ne, wanda kai wa inuwa shi zai saka ka a rana. Haka wayo ɗan adam wayo. Lamarin ɗan adam ƙwarai abin tsoro ne, kaga mutum ya kai mutum halinsa mummuna ne. Zuciya ɗaya ka rike shi, shi fatasa daban ne. So yake kai kuka da kun rabe yayi murna. Kaga ɗan adam shi yana da ban mamaki, mai alkhairi da shi yake yin yaƙi. Ya gina ƙatar rame gaban ka koko ta biki, ya kamar yin halin gabai gudun ayi barna. Kai ce ɗan adam mai ɗabi'ar kushewa. Ai halin ɗan adam ne, kuma shi bai iya yiwuwa. Ai halin ɗan adam ne, wata ranye ta yabawa. Ai halin ɗan adam ne, yanda ni dai na fahimta ɗan adam ba a iya ma. Mai hassada kai ta abu ka gummu ta zama tsani. In muna da rabo za ya zo ya za ka yi hani. Ni Allah na rike ya abin ka zai dame ni, komai nisan jifa a rada ƙasai zai dawo. Kai ce ɗan adam yaushe ne za ya macewa. Kaga bai san wannan ba, kaga za a yi rayawa. Kaga bai san wannan ba, burka yi ta daɗawa. Kai ce ɗan adam kai co, ɗan adam kai ce gare ka kai abin tausayi ne ma. Kai ce ɗan adam kai co. Rabbana shirya ɗan adam da halinsa, tunda ina a ciki kuma ba na rasa makusa. Sani na yi jimiri kar a bar ni filin gasa, kar na yi wa kowa mugunta ko zambo. Godiya Allah